rajim bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo a wannan shekara ta 2024 cikin watan Julai. Mun fita 18 gare shi. Sunana Muhammadu Bello Turji. Na fitar da wannan sanarwa domin ya kai duk kunnen ɗan Najeriya da wanda da shugaba da talaka duk ya kai kunnen kowa. Sako ne zan baku 'yan Najeriya, saboda haka matsalar tsaro da muke fama da ita, ina mai tabbatar muku wannan abun gwamnati ta so, kuma ita ta tsarmi mata'addanci gindi. Mi a hujja ta, mi a dalili. Gwamnatin Zamfara wadda ta kau ta, kamar yadda kuke gani a farkon bidiyon nan, wannan shine shugaban 'yan fashi na yankin Zamfara wadda ake kiransa da Bello Turji, wadda ya kaurin suna a Najeriya. Jama'a barkanmu da sannu, kuma sai kasancewar ko anan channel mai albarka. Da yin kin zuwa na farko na channel namu, kada ka manta da danna mana alamar subscribe, kai like, kai share din bidiyon. Mun gode. Kamar yadda kuka gani a wannan bidiyon, wannan shine wanda ake kira da Bello Turji, shahararren dan fashi wanda aka sani masu garkuwa da mutane a cikin jihar Zamfara. Ya fito daga kautar murya wanda yake bayyana cewa waɗanda suke alhaki akan wannan harkar bandit ɗin da ake a cikin Najeriya ba komai bane sai cikin gwamnatin Najeriya. Wanda mutane da dama sun yi hasashe akan hakan cewa sun riga da sun sani ba wata matsala wanda za su 24 hours a cikin ƙasar Najeriya, kai ba ma Najeriya kaɗai ba, dukkan a faɗin duniya inda ya ƙasa ce, ya zama da cewa har ta ɗauki tsawon lokaci ba tare da sa hannun gwamnati ba. Da kamar yadda wannan maganar da Bello Turji yake yi, wani ƙarin haske ne da nuna al'umma cewa duk abin da suke yi gwamnati tana sane da su, sannan kuma da goyon bayanta da haɗin bakin ta suke yi. Kamar yadda yake bayyanawa a cikin labaran nasa, yake nuna cewa tabbas abin da suke yi din nan gwamnati take sa musu hannu, kamar yadda yake bayyana cewa a cikin mutanen su akwai wanda suke a yanki kaza a Zamfara, akwai wanda suke a yanki kaza a Zamfara, wasu suna zaune a cikin jihar Sokoto. Kuma haka zalika gwamnati take ɗaukar nauyin su suke ba su makaman da za su je su yi wannan kashe-kashen. Don haka ya bayyana cewa gwamnati take da alhakin ɗaukar nauyin kashe-kashen da suke yi a cikin ƙasa. Wani abun duba abin la'akari shine, wai yanzu har ta kai ta kawo a cikin ƙasar nan saboda lalacewarta, za ka ga mutum mai ɗan fashin jaji ya fito da makami a hannunsa yana nuna cewa wai shi ɗan fashi ne, kuma gwamnati ba tare da ta ɗauki mataki kuma ta yi komai a kai ba. Idan ba zan ku manta ba, a satin nan dangane da maganar zanga-zanga, akwai wanda yake kiransa da Abu Salma, wanda ya suna a cikin manhajar ta TikTok, ya fito ya ihu ya yi magana akan cewa idan za a yi zanga-zanga duk malamin da ya hana na addinin musulunci a tuntsuro shi, wanda daga cikin kalaman nasa ne aka yi ca a kansa. Daga baya wanda ko tsoratar da shi ne aka yi, ko kuma wani abu makamancin haka, ya fito ya bayyana cewa ya janye kalaminsa kuma ya janye maganar da yi akai. Biyu baya da hakan kuma, wanda gashi a yanzu an bayyana tsawon kwana 3 an neme shi a rasa shi, ba a ma san inda yake ba. Idan har a ƙasar nan mutum zai fito ya tufa albarkacin bakinsa, a ɗauke shi a sace shi ko a ɗauke shi a dake shi, kamar yadda gashi nan kuna gani, akwai wani something da ake kiransa komanda, shi ma wanda yake sojan baka ne, yakan fito ya faɗi ra'ayinsa a social media, shi ma aka ɗauke shi aka zana shi. Amma ga waɗannan mutanen sun fito ido da ido sun nuna cewa su ga inda suke kuma su waye ne su, amma har yau har gobe an kasa zuwa a ji ai tracking ɗin su. Kaga kenan abin da Bello Turji yake faɗa yana faɗan gaskiya ne, abin da yake zahiri a bayyane. Gwamnati dai ta sa su wannan aiki, kuma da sanin su ake yi ba don komai ba. Allah wadaran naka ya lalace. Da me za ku tofa albarkacin bakin ku? Kafin hakan bari so muku bidiyon Bello Turji yadda yake bayyana cewa su ne suke zuwa su yi dukkan wasu abubuwa kuma da sa hannun gwamnati. Rajim bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo a wannan shekara ta 2024 cikin watan Julai. Mun fita 18 gare shi. Sunana Muhammadu Bello Turji. Na fitar da wannan sanarwa domin ya kai duk kunnen ɗan Najeriya da wanda da shugaba da talaka duk ya kai kunnen kowa. Sako ne zan baku 'yan Najeriya, saboda haka matsalar tsaro da muke fama da ita, ina mai tabbatar muku wannan abun gwamnati ta so, kuma ita ta tsarmi mata'addanci gindi. Mi a hujja ta, mi a dalili. Gwamnatin Zamfara wadda ta kau ta gwamna Excellency Matawallan Maradun, duk wanda aka faɗi haka ya san kowa an Matawallan Maradun. A saboda haka abin da ya sa muka zargin sun ɗarmi mata'addanci gindi, yanzu a dubi akwai wasu mutane, duk wani ɗan ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi da Zurmi da Isa bai isa ya ƙaryata wannan bidiyon ba, kuma bai isa ya ƙaryata mu ba. Akwai wasu mutane
duk wani wanda ko da ɗan Najeriya shi wanda a can kama kana Bauchi baka san matsala ba, kana Kaduna baka san matsalar Zamfara ba. To muna tabbatar ma da gwamnatin tarayya ita in bata sani ba, akwai mutane zan ba da shaida da hujja da dalili da takamaiman magana wadda duk mai hankali ya je ya karanta ko kuma ya je ya binciki tarihin waɗannan mutane. Kuma inga aka je aka yi magana da su a ba mu wannan wuri ko a ba mu mina ne ko a ce muna mina ne, to mu mun fito shi matsayina na ɗan ƙasa ga na fito tsakanina da Allah na gai gaskiya. Gwamnatin Zamfara da ta gabata ta Matawalle ita ta ɗarbe makarya ke. An yi sulhu na farko da ita, to abinda asa sulhun ta ki zamnawa. Kowa ya sani, ni na sani, duk al'ummar da a jihar Zamfara, Shinkafi da Zurmi da Isa sun san da wannan matsalar. Akwai wani mutum ana ce mashi marigayi Dudu, ni fatattake su don su hana Shinkafi ta zamna lahiya. Suna da bindiga sama da bindiga 200, Matawalle ya ɗauke su ya kai su gidan gwamnati. In ƙarya ne suna gidan gwamnati har yanzu, in gobe in ƙan gaskiya ne suna gidan gwamnati har yanzu. Da muka kashe Dullu, Kabiru Maniya, a faɗa mana inga gwamnatin Zamfara ko ta Sokoto ko ta tarayya ta je ta yi sulhu da shi ya bada makaman shi, a gaya mana wurin. To tunda babu wurin ko Bashari Maniya, a gaya mana inga ya bada bindigogin shi ga gwamnati, a fito a faɗi wagga magana ina sun ka bada su. Kowa ya san suna da bindiga sama da 300, ni na ɗauki bindiga 30 gare su. A fito a faɗi wagga gaskiya abin da ke tafiya. Yanzu ga sunan su cikin Sokoto, irin abin da su Murtala Asada ka faɗi, su ce su turuz zambirni mina ne, to wannan magana gaskiya ne ba wai ƙarya ba ne, akwai turuz zambirni. Yanzu abin da muke maku nuhi da akwai turuz zambirni, yanzu mutum da daba bindiga 150 ko 300 yana cikin misali birni, sai dai bai yara na daji. Je sun ka kai ma mutane hari a ɗauki kuɗi a kai mai cikin Sokoto. Tare yake da jami'an tsaro sun san in za a kai masu hari sai su jaye jami'an tsaro Sokoto a tai su kai hari. In ga nike ba da wagga shaidar mutanen da a yankin Mai Lalle su fito su ce ƙarya ne ba a kai masu hari. Dabar da ke kai masu hari, daba Shehu ka kai masu hari kuma yana gwabro zanne cikin dajin Sokoto ne. Gwabro duk wanda gwabro ya san dajin dutsen da aka ce ma gwabro a cikin dajin sai. Dan mai gari kanin Bashari ne, uwa ɗaya uba ɗaya, bindiga 150 gare, yana nan ba ruwan Maradon, shi ke kai hari cikin yankin Maradon. Ali yaron Kabiru Mane ne shi ke kai hari Tangaza. Kuma suna nan cikin Sokoto, Bashari na nan cikin Sokoto ana shaha mai. Kabiru na nan cikin Sokoto ana shaha mai. Buhari na nan cikin Sokoto ana shaha mai. A faɗa mani na yanzu ba a sati 3 ba an kama kanin Buhari da bindiga cikin Sokoto. In ƙarya ce wagga magana ta zama shaida, in ba a kama shi ba a ce ƙarya ne, to zan iya kawo shaida da bidiyo inga Kabiru ka halba MG suna gawa wayabba su, tunda an ce suna Sokoto su sun yi sulhu, a faɗa muna wayabba hudan ga bindigun. Gwamnati ta hito ta talaka bayani, ta ce mata ka ita adda alhakin kashe mutanen da ake yi, a bakkiran cewa Bello Turji ya kashe mutane, ya sace mutane, ya yi mi, to wannan mutanen da aka sato a cikin Sokoto ana kawo su. Bayan a cida bayan Goronyo waka sato su Bello Turji shi da annan zaune Shinkafi lafiya tun da